Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. Barkamu da kasancewa a cikin wannan bidiyo mai albarka, da fatan mun tashi lafiya a gida. So da yawa daga cikin ku, mun ce daga yawan daga cikin mu muna samun matsala gurin yin login. Abin da ke faruwa shine ba ma iya yin login. Yawanci idan an yi approving namu, wasu sai su ce ko sun zo login ya saka musu invalid wannan ko menene. It depends dai da yacce ka saka, it depends da yacce ka buɗe. So idan ka je gurin buɗe account, ka tabbatar da cewa email ɗin da username ɗin da ka saka a farko, sunan da ka fara saka a farko ka rike shi. Shine username ɗinka, ka tabbatar cewa ka rike shi. Abu na farko kenan. Na biyu, idan ka zo gurin yin register, wannan password ɗin da ka zo sakawa, ka goge. Za ka ga wani password ya maka generating wani password ɗin a jiki, ka goge shi, ka tsaya ka rubuta naka. Idan ka rubuta ka buɗe, ka tabbatar cewa ya nuna maka cewa naka ne. Sannan sai ka danna save changes. In ka danna save changes, ka danna sau ɗaya. In har dai ya shige, za ka zai je zai dawo. In ya dawo shi kenan, sai ka jira, sai ka duba email naka, za ka ga an maka cewa ka yi register. Sai ka je ka duba, kuma za ka ga an turo maka cewa ka je ka yi verifying. Idan ka je ka yi verifying, za ka ga an ce click here. Idan ka danna click here, zai kawo ka nan shafin. Idan ya kawo ka nan shafin, sai ka danna back. A lokacin ba a approving naka ba. Idan an yi approving naka kuma, shi kenan sai ka zo ka saka logins naka, sai ka yi wannan. In ba a approving naka ba, sai ka jira a approving naka. In an yi approving naka, sai ka je ka nemi login details. Kuka shiga cikin sales by, za ka ga daga nan sama gashi nan, za ka ga login ɗin. Kana clicking zai kawo ka nan shafin. In ya kawo ka nan shafin, sai ka zo nan. Wannan username za ka saka a nan gurin, username. Idan muka duba a nan, wannan shine username naka. So ka tabbatar ka saka username naka daidai da ka saka a can. Sannan password naka shi ma haka, ka tabbatar ka saka shi daidai. Idan ka saka shi, sai ka danna login. Remember me, sai ka danna login. In ka danna login, directly zai shiga, zai kawo ka cikin dashboard naka. So like you see, wannan shine dashboard ɗina. Sannan ka amanta da saka payout details. Da Allah, a saka payout details, ku saka shi. Shine. So wayanda suke samun issue gurin login, haka za su yi login. Da Allah, abin a hankali yacce ya kamata. Wasu na ta complain cewa su sun kasa login. Ba wani abu bane mai wahala. Kawai mutane ne ba a bin abin da ya kamata. So da Allah, a samu a bi shi a hankali. Ka amanta shi wannan gurin username ɗinka za ka saka. Bara in ƙara koma din ƙara mana bayani saboda mu fuskanta sosai. Username ɗinka da ka saka gurin yin register, shi za ka saka a nan gurin na farko. Nan na biyu, password naka wanda kai creating. Ka tabbatar ka saka password naka daidai. So shine a takaice. I hope mun fuskanci abin da wannan bidiyon da yake magana a kai. So idan da wani tambaya, directly da Allah, a bidiyo akwai group wanda baya cikin group ɗin. So ya magana a bashi link na group ya join. A cikin group sai ka zo kai tambaya. Insha Allah za a yi responding naka a lokacin da ya kamata. Na gode. Mu huta lafiya.